na? Ina jin ka baba. Ka san wannan malamin na gangare ba shi da aiki sai raba soyayya ba. Kai raba soyayya? Shi ya raba ni da wannan yarinya Hauwa, ina matuƙar ƙaunar ta fa. To yanzu ya kake gani da ai? Ai tun da ya mana haka kawai mu je mu kaddaman mu tun da haka ne aikinsa. Ba wani abu ba. Abokina kaga malamin nan fa. Shi ne. To yanzu ya kake ganin za a yi ma? Kurin mu je mu kaddaman mas. To shikenan ba wani kure mu. What?